yanzu kai kyau kuwa. Allah. Wurin ɗaura auren ku kai. Allah barzu. Kar ka fita ko ta ɓacin hankali. Haba aiki kin san ba wanda ta yi da yanzu dai kawai addu'a za a yi mana kawai. Allah kai mu lafiya, ɗaurin mu lafiya. Amin sun ma. Amin ya rabi. To, alright. Ya amari to. Zo sifan nan za a yi. Sifan nan za a yi. Wai da gaskiya sifan. Wallahi sifan za a yi aiki sai sati mai ayan na da aiki ai kuma abin da zan iya ya. Haba irin wannan mulmushi taki. Yanzu kawai doko abin sifan doko. Ina nan kusa bari in kawo. Doko ne yanzu. To me gida ya shi ne. Awa. Ya ne ma aiki kuke da sifan naku. Daga nan gudun ne yawwa. Sai a yi. Ni da sifa. An kawo mai gida amarya ce. Kada ku mance ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun bidiyon mu akwai yaushe idan muka daura.